Wani rahoto da muke samu yanzu daga shafin HD Press wadda suka wallafa a shafinsu na sada zumunta na cewa wannan shi ne sabon shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja bayan da aka hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasar Bazoum Mohammed, lamarin da ya jawo hankulan duniya baki ɗaya. Tuni dai aka wallafa cewa shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ya daɗe da saka hannu akan takardar miƙa mulki ga sojoji a jamhuriyar Nijar, lamarin da aka yi ta jajantawa musamman ma a shafukan sada zumunta. Sai dai wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin masu amfani da kafafen sada zumunta na yin murna da wannan juyin mulki, a yayin da waɗansu a gefe guda ke Allah wadai da miƙa mulki ga sojoji a jamhuriyar Nijar, inda suka bayyana cewa inda a ce juyin mulki a Nijar ka iya canza jamhuriyar Nijar, to da yanzu jamhuriyar Nijar ɗin ta fi Amerika ci gaba ko kuma ƙasar Dubai, inda waɗansu da dama ke Allah wadai da wannan juyin mulki a jamhuriyar Nijar. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan juyin mulki da aka yi a jamhuriyar Nijar. Shin kuna goyon baya ko kuma kuna Allah wadai da shi?